Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wannan shata mai albarka. Wani fitaccen mawaƙi a masana'antar Kano shiwa Maryam Yahaya asiri domin biyan bukatun sa duniya, sai mai sauraro da ka taimaka domin jin yadda ta kasance. Don wannan ne farkon zuwan kwanan shata mu, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Don ka riga da kamar subscribe ko kai mana like ko kai comment a kasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Kamar yadda kafafen sada zumunta da gidan TV suka wallafa rashin lafiyar Maryam Yahaya wadda ta shafi mako guda tana yi. A jiya ne jaruman Maryam Yahaya ta samu damar tattaunawa da BBC Hausa, har ta bayyana musu cewa ga abin da ke damunta, sai dai kash ta yi barin zance ba haka lamarin yake ba. Makasudin rashin lafiyar Maryam Yahaya ba wani abu bane illa sihiri da wani fitaccen mawaƙi a masana'antar Kano waje da ita domin biyan bukatarsa da kuma neman ɗaukaka a rayuwa. Ita ma jaruma Maryam Yahaya ta san waye kuma ta san wanda ya mata sihiri, ta yi shiru ne domin biyan bukatarsa ta duniya da neman ɗaukaka. Kuma jaruma Maryam Yahaya ta san wanda ya mata sirrin, ta yi shiru ne domin cinwa wasu burikanta na duniya. Kamar yadda jaruma Maryam Yahaya suka zanta da BBC Hausa, ta wallafa cewa ga cutar da take damun typhoid da malaria ne suke damunta, sai dai ka sha kan ba gaskiya bane. Masana'antar Kano suna cikin wani matsanancin hali a halin yanzu sakamakon wasu karnukan 'yan siyasa sun shigo cikin masana'antar Kano. Sun shigo da tsafe-tsafe wanda ake yi a Hollywood kamar luwaɗi, maɗigo da maita da shaye-shayen jini, sai dai ce Allah ya samu dace. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye.